na yadda da ke, na aminta da ke, amma yanzu kin saka zuciya ta shakku. Wannan shakkun da na samu kuma a halin yanzu ya rusa komai da ke tsakanina da ke Zuhura. Ke kin sani ba a cin amana ta in yafi. Me yasa ke kuma kika ci amana ta? Na rantsa da sarkin da yake busa man numfashi da na kama shi sai dai uwarsa ta haifo ni. Na rantse da girman Allah Bello, ka gama aure a rayuwarka. Ni ce matarka, ko zan haihu ko ba zan haihu ba, in dai ni yar halakce cikin uwata da ubana. Ke ce da kanki kike son ki halaka ni? Ba ta son wannan abun. Ya zaki haka? Me kuma nayi malam? Ya za ya miki aiki da sunan mijinki amma a ba wani ya ci? Wani kuma? Duk wanda ya ci zai mutu. Aljanun duniya sun fusata. In dai da sunan mijinki za a aikin, to aikin ba zai yi ba. A Hussein Ali Media Production Presentations comes to you with another family saga. Zaluma. Me yake faruwa? Ba zan ƙara cin abinci ko kuma in sha wannan abu ba. Matarka guba ta ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke ce silar arzikin mijinki tun kafin ku yi aure. To ai wannan ko duniya ma ta shaida haka. Komai zai warware. Koma menene za a aikata? Ai ni akan wannan ba abin da ya min zafi a gabanta ma sai in faɗa. Kin ga duk arzikin nan na samu a duniya Hajiya silar ta ce. To ita ce sila sai me? He intends to marry another wife. He tied her belts to get control over him with all her strength. Who will succeed? Find out in Zaluma. Na lura da kai uwa ba a hayyacinka kake. Amma na kasa gane me haƙiƙanin damuwa ta. Lafiya me yake faruwa ne haka a wajen nan? Barawon cikin gida na kama miki. Hajiya ni ba barawo bane. To idan ba barawo bane kai me kaka cikin gidan mutane a wannan lokacin? Hajiya ban da to ta hanya da zan ganki in ba ta wannan hanyar ba. To me alaka ta da kai da har kake bibiya ta har ka shigo min cikin gida a wannan lokacin? Alamu fa ni ya ma gama nuna mun fa son ta kake. Ni fa matar aure ce. Ni ma ina da mata. Me ka zo kai min? Kawai na zo in ganki ne saboda hankali na ya kwanta. Wannan kana so ƙarshen ka yi kyau kwa? To ni fa ina son ki ne. Ke ma kina so na? To ni ma ina son ka. Hajiya gobe da sassafe kenan. Produced by Malam Wicked Zetawa, Screenplay Al-Amin Abu Muhammad, Executive Producer Ahmed JSD, Zalima. Tuntuni na san Jamilu ya daɗe da samun matsalar da ƙarya. Kada na ƙara jima kan maciya wannan magana daga baki. Ni fa ba na son farigima fa. Allah yi mana shi. Zuzuwa ba abin yadda ba ne, ya ƙi kwaɓewa, to anya ba su suka buga shi da ƙasa ba. Ku nema kanku mafita. Wannan wani irin shirman banza ne za ka kama ka shigo mutane gida ba tare da neman izini ba. Baka da gaskiya. Zalima, directed by Hussein Ali Muhammad. Kai raifin, kai kuma kai kisa ko? Kin biya kuɗi kin kawo aiki. Ba na son mu ƙara haɗuwa da ke. Hakan ya mu. Ba na so mu ƙara haɗuwa da ke. Zalima, coming your way soon. Za ku dinga samun wannan shiri na Zalima duk ranar Juma'a a tashar Ahmad JSD TV kadai.